mafari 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 gaggawa ba ta yi maka arziki ko kwa ɗaukaka ita kwa shahara duk wanda ya yi duba ba ta zo masa ba a sauki. Kada ka ce haka tina matakinka hasan rabo za ya zo maka kai da tsaya ka yi aiki tukuru sai wata ranka ga ka hau mataki. Sanne ta wuce ka zam abin kwatance abin da zan ce kada ka dinga jin kafi kowa da ɗaiɗan duniya ta naɗa ka sarki. Ba ku labari, jiran da na yi kun ga ya zama alkai.